sunana Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum. Malam lakanin Guruntum. Guruntum shine ƙauyenmu, yana nan gefe a nan yankin alƙaleri, wadda daga nan dindima akan shige shi. Nan ne garin mahaifina da kakanninmu da kowa dai ta wajen mahaifi insha Allah. Kuma nan yawancin wa'azuzzukan magana akan matasa. Ko da yaushe idan kai magana kana nufin matasa su tashi su san me suke yi. Kadan wani irin jan hankali ake, kuma wani irin matasa ake magana a kai wannan? To idan aka ce matasa, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan aka ce matasa, wani abu ne budadde. Su ne waɗanda suke cikin shekaru na ƙuruciya, waɗanda suke da ƙarfi a jika, wadda suke iya fuskantar kowane irin ƙalubale na rayuwa. Shi matashi shi ne yake da dama mafi girma a rayuwa, saboda ƙimar rayuwar matashi lokacin da yake cikin samartakarsa ko cikin shekarunsa na matasantaka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambata hisabin da za a yi ma'o'annan shekarun ma daban ne. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa la tazulu qadama ibn adam yawmal qiyamati min inda rabbih hatta yus'ala an khamsin. Wato kafafu biyu na bawa ba za su gushe ba a gaba ga Allah ranar alkiyama idan an tsaye da shi, har sai an mai waɗansu tambayoyi guda biyar. An umrihi fi ma afnahu, za a tambaye shi akan rayuwarsa, a me ya karar da rayuwar. Dukkan wannan rayuwa da muke yi, ubangiji zai tambaye mu shekarun da ya baka, in shekara 40 ne, in 50 ne, in 60 ne, in 30 ne, zai tambaye ka me kai a duniya har ka karar da waɗannan shekaru. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa an shababihi fi ma ablahu, sannan kuma za a tambaye shi iya lokacin samartakarsa me ya karar da samartakan akai. Kaga bayan an tambayi mutum akan rayuwa dungurungum, sannan za a zo a ware kuma iya shekarun samartaka, shi ma a sake ma mutum tambaya akai saboda muhimmancinsu. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama yana ma wani wa'azi, sai ce mishi igtanim khamsan qabla khamsin, ka ribaci waɗansu abubuwa biyar a rayuwarka kafin waɗansu abubuwa biyar su cin maka. Sai ce mishi hayataka qabla mautik, ka ribaci rayuwarka kafin mutuwanka. Sai ce mishi wa shababaka qabla haramik, ka ribaci samartakanka kafin tsufanka. Wato ka lura Malam Ibrahim, duk inda aka ambaci rayuwa sai kuma a sake keɓance samartaka, lokacin samartakan mutum a sake magana a kai, saboda shi wata rayuwa ce ta musamman. Wannan lokaci a nan ake ribatan komai, a nan ake ribatan duniya, a nan ake ribatan lahira. Shi yasa annabi ya ce duk wanda ya tashi a cikin rayuwarsa, kuruciyarsa, ya tashi cikin addini, to matsayinsa ma daban ne ranar alkiyama. Saboda haka wannan shekaru, idan al'umma ta kalli matasanta, ta ga wannan shekaru da matasan ya kamata a ce a nan da su gina al'ummar, ma'ana yadda matasan suke rayuwa a waɗannan shekaru, to a daidai wannan lokacin ake samun matasan da za su gina al'umma. Saboda haka idan waɗannan shekaru suka yi kyau, to wannan alamar al'umma ce za ta yi kyau. Idan waɗannan shekaru na matasa a daidai lokacin da suke samartakarsu ya zama wannan yanayi ya lalace, to tabbas makomar wannan al'umma gurbatacce ne. To kaga dole ya zama wani lokaci ne da yake da muhimmanci wajen jan hankali ga su matasa, wajen jan hankali ga shugabanni, wajen jan hankali ga su iyaye, wajen jan hankali ga duk wanda yake da ruwa da tsaki a cikin al'umma, cewa wannan shekaru ko wannan lokaci da matasa suke ciki a taimaka musu, a ja musu hankali, a nusar da su, domin wannan ne damar da suke da ita tilo na iya taimakon kansu, kuma su taimaka ma al'ummansu, su taimaka ma addininsu, su ba da kowace irin gudumawa a cikin rayuwa. To kaga abu ne da zai ba da dama a yi ta jan hankalin matasa domin ribatar wannan lokaci, tunda za a yi musu tambaya ranar alkiyama a kansa wannan lokacin na musamman, kafin kuma a yi tambaya akan rayuwar gaba daya. To kaga wani yanayi ne ko lokaci ne da yake da muhimmanci sosai sosai. Wannan ta yi magana iyaye da kuma wani wanda yake da ruwa da tsakiya. Amma malam yanzu
most cases za ka ga iyaye su ma suna ba da gudunmawa lalacewar yara. Misali kamar yanzu za ga an zo wani zamani wanda idan dan wani ya yi laifi a anguwan za a samu wanda zai tsawatar ba, in an samu zai ce ai da ka taba dan wani wallahi maman shi za ta fito har waje ta yi challenge. Wani irin jan hankali za ka yi da shine iyaye su ji tsoron Allah. Duka 'ya'ya da Allah subhanahu wa ta'ala ya basu, Allah zai tambaye su akan waɗannan 'ya'yan ranar alkiyama. Babu wani ɗa guda ɗaya da kake da shi ko 'ya da kake da ita face Allah zai ma hisabi akan waɗannan 'ya'ya ranar alkiyama. Hakkin 'ya'yanka ne a kanka ka ba su nagartacciyar tarbiyya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ala wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi ya ce dukkan ku masu kiwo ne kuma dukkan ku za a tambaye ku akan kiwon da aka ba ku ranar alkiyama. Annabi sai ya ce fal imamu ra'in, shugaba ne kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a tambaye shi akan kiwo da aka ba shi ranar alkiyama. Duk shugaban da yake mulkan kasa, dukkan 'yan kasan kiwo Allah ya bashi. Idan gwamno ne, dukkan mutanen da suke jiharsa kiwo ne Allah ya bashi. Idan ciyaman ne, dukkan jama'ar da yake mulka a local government nashi kiwo Allah ya bashi. Annabi ya ce duka za a kira shi a tambaye shi akan waɗannan jama'ar. Annabi ya ce war rajulu ra'in fi ahli baitihi, kowane magidanci shi ma mai kiwo ne akan iyalan gidansa. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi ma za a tara mishi iyalan gidan a mishi tambaya akan su ranar alkiyama. Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi, kuma kowace mace mai kiwo ce akan cikin gidan mijinta, yaya za ta kula da gidan, yaya za ta kula da mijinta wa waladihi da 'ya'yansa. Wa hiya mas'ula an ra'iyatiha. Annabi ya ce ita ma za a tambaye ta akan wannan kiwo. Annabi ya yi magana akan khadim, shi ma mai kiwo ne. Karshe annabi ya ce ala wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dole iyaye su fahimci cewa waɗannan 'ya'ya za a musu hisabi akan su ranar alkiyama. Malam Ibrahim, yadda mutum zai saba ma Allah a kama shi a kai shi wuta, haka ɗansa zai saba ma Allah a kama shi a kai shi wuta. Ma'ana yadda uba zai saba ma Allah a kama shi a kai shi wuta, haka ɗansa in ya saba ma Allah ko yarsa ta saba ma Allah da a kama uban a kai wuta. Domin wannan ɗa da ya kiwo Allah ya basu. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda suka yi imani ku tsare kanku da iyalanku daga wuta. Kowane uba, kowace uwa kiwo biyu Allah ya basu. Ka tsare kanka daga wuta, ka tsare iyalanka daga wuta. Ka tsare kanka daga wuta, ka tsare iyalanka daga wuta. Ki tsare kanki daga wuta, ki tsare iyalanki daga wuta. Allahumma idan mutum ya sauki duk wajiban da suke kansa na tarbiyya, sai kuma aka zo aka samu tangarda, to wannan kaga shi zai barranta a gaba ga Allah ranar alkiyama, ya zama mishi jarrabawa. Amma duk wanda yayi sakaci, to ubangiji zai tsaye da shi akai, ya tambaye shi kuma yi mishi hukunci akan lalacewan tarbiyyar 'ya'yansa. Saboda haka dole iyaye a haɗa hannu. Shi kuma tarbiyya Malam Ibrahim, duk wanda ya ce maka shi kadai zai iya wannan tarbiyyar ba hannun wasu a ciki, ba zai yiwu ba. Duk yadda gidana yake nake ganin zan iya ba ma 'ya'yana tarbiyya, to 'ya'yana suna haɗuwa a islamiyya da 'ya'yan jama'a, suna haɗuwa a primary ko a secondary school da 'ya'yan jama'a, wadda suka tafi jami'a suna haɗuwa da 'ya'yan jama'a. Saboda ka duk yadda kake so kai ka gyara naka, kaso mafi yawa na galibin rayuwar da 'ya'yanmu suke yi suna yi ne da sauran jama'a, ba da mu a cikin gida ba. Zai tafi makaranta wani tun daga karfe 7 na safe, ba zai dawo ba sai karfe 1. Ka kirga awowi da yayi da malaman makaranta da kuma ɗalibai a makaranta. Idan ya dawo zai wuce ya tafi islamiyya ko zai tafi makarantar hadda, ka kirga awowin, za ka ga adadin abin da ya kwashe tare da sauran yara a waje ya fi adadin da ya ɗiba tare da ku a cikin gida. Ashe ko da ku kuna iya ƙoƙarin ku, idan sauran na wajen nan gurbatattu ne, kuma dole ya zauna da su a makaranta, dole ya zauna da su a wajen sana'a, dole ya zauna da su wajen gudanar da rayuwa, to fa akwai abin da zai rabe shi. Amma idan kai kokari a gidanka, na yi kokari a gidana, malam ya yi kokari a gidansa, to zai zam duka 'ya'yanmu daidai gurgudu sun samu abin da ake bukata. To ko da sun je sun haɗu, kowa zai fito ne da tarbiyya mai kyau, tun da abin da ya samu kenan daga cikin gidansu. Saboda haka iyaye su ji tsoron Allah, su tsare wajibi da yake kansu, su tsayi daka wajen ganin sun ba ma 'ya'yansu tarbiyya da addini, domin Allah zai musu tambaya akan haka ranar alkiyama. Allah ya samu dace. Game da ayyukan
mutane shugabanni a Najeriya da kuma ƙasa dai baki ɗaya. Wani irin gudunmawa gwamnati ya kamata ta ba matasa malam? To alhamdulillah abin da ya kamata shine kamar yadda muka ambata ta bangaren iyaye, gwamnati ita ma ta sani kamar yadda muka ambata annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi shugaba mai kiwo ne akan mutanensa waɗanda yake shugabanta, kuma za a mishi tambaya akan su ranar alkiyama. To waɗanda suke kashin baya a cikin waɗanda shugaba yake jagoranta su ne matasa, domin su ne gobe ko jibi na wannan al'umma din. Idan misali aka samu shugaba gwarzo jarumi wadda zai iya tsayuwa domin gina wannan al'ummar ko kasarsa ko jiharsa ko local government ɗinsa ko duk inda yake shugabanta, ba zai yiwu a ce yau shine gobe shine jibi shi bane. To ashe idan har yana son wannan kasan ko yana son wannan jihar ko yana son wannan inda yake mulka din, to dole ya tanadi wace gudunmawa zai bayar a samu ire-irensa, saboda ci gaban da wajen yake da shi a samu waɗanda da su dora. Idan aka ce misali shi gwarzo ne ko jarumi ne, yana da kokari da ayyuka da zai yi na alkhairi, to kaga gobe ko jibi ai ba shi bane. To kaga wanda yake da kishin gun zai yi kokari matasan da za su taso a inganta musu rayuwarsu ta bangaren ilimi da duk abin da ya shafi rayuwar matashi, domin gobe ko jibi kuma su ne jagorori na al'umma din. Yanzu ka kaddara lokacin da Alhaji Aliyu Shehu Shagari, Allah ya mishi rahama, lokacin da ya gwamna, waɗansu daga cikin waɗannan gwamnonin waɗansu ma suna sakandare ko wani abu da sauransu. Kaga yau gashi su ne jagororin. Su ma waɗannan da yau suke kai nan da shekara 30 ko 40 masu zuwa, waɗansu ne wadda ba a magansu a cikin al'ummar ba a yanzu, za su zo su ma su mai wannan gurbin. To a shiga ga mai kishi zai sa ido ganin su matasa da suke baya an share musu hanya wadda za su iya ba da nasu gudumawar a al'umance, sabanin yadda muke gani da yawa da aka samu hannun shugabanni ko 'yan siyasa wajen lalata tarbiyyar waɗannan matasa. Mutum zai fita kamfen da aka samu ya ɗabi matasa 'yan 15, 17, 'yan 20 zuwa 25, su ne da masu manna posta, su ne masu ihu, su ne masu guje-guje a mota da sauransu, wadda shi ba zai yadda 'ya'yansa su yi haka ba, ba zai yadda waɗanda yake so su yi haka ba. To kaga bai kamata a ce shugaba ya bar irin waɗannan abubuwa suna faruwa ba. Sau da yawa kamar yadda ka ambata da Zumala Ibrahim, an fi mai da zargi akan iyaye. Tabbas iyaye akwai rawa da suke takawa na lalacewar tarbiyyar 'ya'yansu, amma fa ka sani cewa su waɗannan jagorori su ma sun ba da kaso mai yawa da gudumawa wajen lalacewar tarbiyyar matasa. Mutum yana tare da ɗansa, watakila ya sa shi a makaranta ko yana ƙoƙarin sa shi a makaranta ko sana'a. Dan siyasa ya zo ya bashi mashin ko ya bashi mota, ya za a yi wannan yaron ya zauna da mahaifinsa? Dole duk inda dan siyasan nan yake bi shi, domin a nan ne zai samu abin da yake bukata. Shi kuma dan siyasa ba zai kai shi makaranta ba in ba kun waɗanda suke da kishi ba. To kaga na farko alakarsa da yaron ya raba yaron da mahaifansa, ya raba yaron da iyayensa su amfane shi, sannan shi kuma bai dora shi akan turban da zai zama mutum gobe ko jibi ba. Ka duba galibi, ban ce duka ba, galibin 'yan siyasan nan in za su fita kamfen 'ya'yan jama'a suke diba, su ne masu ɗaukan adduna da sanduna suna faɗa a kansu. Ba mu taɓa ganin wani yaro ya je yana manna postan babansa ko yana faɗa akan manna posta ba na iyayensa, na 'yan siyasan ne. To ashe kaga su ma 'yan siyasa dole su ji tsoron Allah, su sani cewa wa'annan matasa su ne alƙibla gobe ko jibi in Allah ya kai mu. Saboda ka duk lokacin da zaka fita harkan siyasan ka yi kokari ka kiyaye duk abin da ka san ba za ka bar ɗanka ya yi ba ko ya shiga ba. Bai kamata ka bar 'ya'yan talakawanka su kuma su shiga ba, domin yadda kake son 'ya'yanka haka waɗannan mutane su ma suke son 'ya'yansu. Yadda kake son naka su kyautata haka su ma suke son nasu su kyautata. Saboda haka muna kira ga shugabanni su ji tsoron Allah, 'yan siyasa su ji tsoron Allah. Waɗannan yara ku yi musu shiri na alkhairi, amma cewa iya bukatar su da ku, bukatar ku da su shine su dinga fita, su ne masu manna muku posta, su ne masu hayaniya akan siyasa da fadace-fadace akan siyasa, wannan bai nuna akwai kishi ba, kuma bai nuna al'ummar gobe ko jibi za ta kai labari ba. Allah ya samu dace, Allah kuma ya musu albarka, Allah ya saka da alkhairi. Madalla, na gode malam. Allah ya saka da alkhairi. A yanzu ne muka kawo karshen hira da malam Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum. Ai yanzu ba zan manta ba malam, dama can ba manta nake yi ba, kwarjini ne kan malam.